Asahena waiwai ta fi budurwata. Da a bani ita gara a bani fiyo wata. Asahena tusa za ta hura wuta. Asahena zan wanki a cikin kwando. Jar uba kaga wata sura? Amma fa Allah ya yi zane a nan. Wallahi ta haɗu wannan matan manya ce. Ha ba dai, ai mace mai kyau ta fi mummuna sauƙin kai. Ko ma dai ne za ka faɗa yarinyar can ta fi ajinmu. Allah ya kiyaye, har akwai macen da za ta fi ajina. Idan har yarinyar can ta sauka wallahi sai na baka wayata. Ni kuma idan ta sauka zan musulunta. Yawwa, kun dai yi alkawari. Na yi alkawarin wayata. Yau kuwa za ku tabbatar da wane ne Hamsi Tigo. Big boy! Na tabbata yarinyar can sai ta watsa mai ƙasa a ido. Salamu alaikum masoyiyar manzon Allah. Amin wa alaikum salam. Ya kake? Kina neman taimako ne? A'a. Ki yi haƙuri. Na san ba daraja ba ne ka tsaya da mace a bakin titi. Amma ina son ki bani nambar wayan ki, kin ji ko? Okay, to ba damuwa. Wow, amma kina da kirki fa. Dole ce ta sa muka sauke girman kai. Eh gaskiya haka ne maganarki. Yanzu ba a gane wacece uwar wacece budurwar a cikin gida. Duka sun tsufa. Komai kuɗin gidanku aure shine daraja. Nice to meet you. Nice to meet you too. Yanzu to abin da za a kawo na sa miki nambar tawa. Alright, gashi. Matan yanzu sun daina bayar da ran nan ba. A hasashe na wata ran nima an gode. Yawwa baby, na riga da na gama sa nambar, ki daure ki kira ni fa. Okay baby. Yau dai Monday zai koma Modi.